lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu yanzu ne ya kasance wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mutane wasu suna ciki nan. Wasu suna ciki wallahi. Dan kadan ne suka samu suka fita wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana jin ko? Mota ta toye a hanya Asaba. Wallahi a hanya Asaba za ta Ago. Yanzu nan abin da ya faru. Mutane da zama wallahi suna ciki. 42 yanzu nan wallahi. Mutane da zama suna ciki. Allah dai ya kiyaye. Ga sunan wa'annan da a motar suke. Subhanallahi wa inna ilaihi. Subhanallahi. Yanzu nan wallahi. Yanzu nan wallahi. Wallahi wa'ansu da yawa sun tattoye wallahi. Allah dai kai mana maganin wannan abu. Allah dai kai mana maganin wannan abu. Yanzu ga subhanallah.